Baby. Na'am baby. Wallahi wai dan Najeriya din nan naku gaba ɗaya na mai da ni bai. Gaskiya rana ce ta yawa. Ni babu ma abin da kai sai in nazo da mota layin ku gaba ɗaya mota ba shiga wai sai dai na bata a bakin titi. Haka ne haka yake a unguwan namu sai a hankali. So yanzu kin san me? A'a. Ina so dama zan je Arsenal kallon bal. Shi yasa ma na sa wannan jisin ni fans din su ne. Kuma ta maka kyau sosai ta zauna daidai a jikinka. To da Allah idan ba damuwa ina so in dauke ki kai mu fita. Ko? In bana. Amma ba za mu dawo da wuri ba. Ki ma dama kin san ai ba za mu ina tare da ki. Kai din ma gaye ne na musamman ne kai din ma. So nake an dauke ki mu tafi. Yanzu wai? To shi kenan jeji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga wa'annan gajojin. Me kace? A kawai manta bibi ba sar. Oh, swap man. Motherfucker, fuck you man. Wakai har yanzu bai isa ba ka jani. Mun gaya maka. Mu ne manyan yara a cikin garin nan. Mu ne ƴan wanka. Mu ne mata suke bin mu. Amma yau mun sake ganin ka. Wannan area ba taka bace ba. Wannan area ta mace. This is my area. Na ga kana yawan shigowa. Ran nan ma mun kama ka a can mun dan baka wannan. An ba shi gashi nan ma mun dan wannan ɗinka mu nan in ka zo ba za ka samu komai ba. Da ƴan matan nan da samarin nan duna mu ne saboda mu nan area ta ce. Kuma wannan baby ma na ga ban santa ba. Amma dai yanzu a za mu dan fahimci juna don haka ka tafi kawai. Ke umman da rashin wayewa da ki san me kike ba kin tsaya kina biya waɗannan ƴan jagaliyan ka daidai ita me suka ci me suka baki ya so yana miki ƙarya na biya yana wani magana wai ozil abokin sa ne a ina ko airport bai taba zuwa ba kai bari ki in ga maka kai bari ka tuma na ma da kanka ita ke na aje shafin ki a gefe kai abin da nake so in ga maka duk wani wanka da ka sani duk wani mamin da ka sani a garin nan mu ne kai bari in ga ma a takaice ma ina ɗan wasan Hausa nan Adamu Zango yaran nan Adamu Zango Garzalimi ko to duk wata rawa da kaga suna yi mu ne nan mu muke koya musu dukkanin wani mawaki da ka gani yana waka a cikin garin nan namu ne a arewacin Najeriya garan ka saka baki daya mu muke rubuta masa waka ko ba ka bane ba wato dan haka zamu saka maka gasa idan ka cinye yanzu ma zaka iya tafiya da ita ma wannan din amma fa muka cinye ai ba ku ya ku sa gasar ba ni zan sa gasar no kai zaka saka ni zan sa gasar daidai nake da kai ai wai zan sa kai tsaya wai kai har kana da waye wanda wai mu za ka kalla a cikin garin wai mu zai sa gasar kai na wata kaza da ga ba ai kana ji ni hakan ma ya burge ni ba gasa bace ba rawa bace ka manta mamakin da muka bashi a can kyale wace iriyar gasa za ka sa ka saka mu je start for music ku a fara ka kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gasa kenan cire da kaka cire hulaka a'udhu billahi minash shaitani uzairu ko wallahi uzairu ko uzairu dan tsami ko dan zaki dan tsami ko dan zaki cire to aje hulaka aje cire cire uzairu nake wallahi cire uzi dai wallahi uzairu nake dan aje uzi dai cire da kaka uzairu ko uzi Uzairu ko uzi? Uzairu ko uzi? Uzairu. To, cire ko ma dai wai cire. Uzairu. Na cire. Cire abun hannun. Na cire. Aje wai. Na aje kai. Cire abun wuyan. Ina ma tsirara wa unguwar. Wayo Allah. Kai ne shegen unguwar ba. Wallahi ba ni bane. Waye to? Wallahi kai ne. Uzairu ko uzi? Uzairu. Cire rigar ka. Kai. Cire mana. Dan cire. Cire. Sai buri mama ita ka ganta. Ya hakuri. Jinin wani ta saba ta gama bushewa ba. Wallahi kai aboki. Ka ganta. Wallahi kai. Jinin wani ta saba ta gama wanka. Kai abokina ne. Kai abokina ne wallahi. Zan cire wallahi. Cire. Aje. Wallahi kana gaba da kanin baba Allah. Uwarka. Gemu mu. Uwarka. Wallahi irin gemu mu da ya hakuri.